Shin ko ka san za ka ƙirƙira duk wani irin bidiyo da kake son ɗorawa da amfani da application AI kuma cikin sauƙi a free? Idan baka sani ba, za ka ƙirƙira bidiyo fiye da sakan 30 ko kuma minti ɗaya cikin sauƙi kuma ba tare da ka kashe ko dala ba. Wannan wani sabon method ne wanda zan nuna ma yadda za ka ƙirƙiri duk wani bidiyo da kake son ƙirƙirawa kuma ta hanyar free ba tare da ka ko kuma an caje ko dala ba. Wannan application ko kuma wani bidiyo ba shakka za ka amfana da shi sosai, kuma wannan hanya mafi sauƙi ta yadda ga ta da sauƙin sauƙaƙawa yadda za ka duk wani generating bidiyo kake buƙata. Gara in dame ku da surutu mu shiga a cikin wannan bidiyo domin nuna muku wannan hanya mafi sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na gaya ma, za ka yi ƙirƙira bidiyo fiye da minti ɗaya kuma da application AI kuma cikin sauƙi ba tare da kuma ka biya ko sisi ba. Wannan hanya a free ne ba tare da ka biya ko sisi ba. Da farko dai application da za mu aiki da shi ne shine dole ya kasance kana da GPT-sha da application Grok, domin wannan application ne za su taimaka mana wajen haɗa duk wani form da muke son haɗawa kuma yadda za mu generate duk wani bidiyo da muke son generate. Da farko shine idan baka da application na GPT-sha ko kuma Grok, ya kamata ka mallake su idan kana son haɗa duk wani bidiyo da kake son haɗa kuma a free. Da farko shine za ka shigo cikin application naka na GPT-sha, za ka bata umarni kamar kake ta ƙirƙiro ma wani form wanda za ka iya rubuta ko kuma wanda za ka ga dako. Ni zan na riga na ƙirƙira wani form ne wanda na rubuta ta ƙirƙiro min with form na bidiyo tarihin Hausa, ƙasar Hausa. Ba wani abu ma wani rubutu ne mata da yawa ba, kawai na ke mata ƙirƙiro min form guda 8 na bidiyo na tarihin ƙasar Hausa. Gashi nan ta rubuto min. Tunda ta rubuto min yadda zan yi shine gashi. Za ka kwafo shi kamar haka. Idan ka ga dama kai ma za ka iya zuwa ka rubuta duk wani irin tarihi kake so, ko kuma ko wani tarihi wani sarki ne ko kuma wani tarihi na Abu Yazid da sauransu duk dai na ƙasar Hausa. Kuma idan ka ga dama ko na ƙasar ko ki iri na cikin duniya za ka rubuta mata. Amma to abin da ni sha'awar kenan in san tarihin ƙasar Hausa kuma a tarabar da wannan form zan sani. Idan kana son kai ma nuna ma ka biyo na ƙarshe. Da farko dai sai ka zaka ka yi wannan kushe wannan kai selection ɗin duka wannan irin abin da ta rubuto. Nan ta rubuto cinematic story of document to show the legendary na bai Abu Yazid Daurana mata rubutun to bari mu yi amfani da shi mu gani wani irin form wanda zai bamu wanda za mu amfana da shi sosai. Gashi idan kuma kana son duka wannan form za ka za kwala mashinin wannan form naka. Idan ka za kwakwala mashinin sai ka rubuta mata ƙirƙiro min wannan form party de idan muna son bidiyon ɗin mu yayi dogo ko kuma yayi ɗan girma ko kafin ta abin nan party 3 party 4 party 5. To bari mu bar shi nan. Mun gwada munki wannan form ɗin mu na bidiyo wanda mun ka ɗauko wanda ta ƙirƙiro mana mun ƙara kula shi mun ga kuma ta ƙirƙiro mu wannan tarihi party ɗin na farko na biyu na uku. Idan kana son wannan sai ka za ka sa birgil ko shi ne ka sa birgil ka ƙara ka sa birgil. Haka nan na za ta gane irin abubuwan da kake so, nan sai ka za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi ta ƙirƙiro mana wannan ta ƙirƙiro mu tarihi na farko. Gashi nan to tunda ta ƙirƙiro mu wannan tarihi na farko shine ta ƙirƙiro mu party zuwa Daura Ari Barsas, fadar sarauniya Daura Royal Course, sarkin Sanaka, sarkin Makizai. To yanzu sai mu gwada wannan na farko sai mu zaka mu yi selection ɗin ne kamar haka sai mu ɗauko shi
tunda muna son mu ƙirƙira bidiyo wanda yake ɗan tsawo sosai, mai ɗan girma kuma cikin sauƙi. Idan mun ka ɗauko shi haka sai ka zo cikin application na Gorko naka. Na faɗa ma idan baka da application Gorko ya kamata ka mallake shi domin wannan application ya sauƙi wajen ƙirƙira duk wani bidiyo kake son ƙirƙira ko mai ɗan girma da yawa. Sai ka zo ka danna application Gorko naka kamar haka. Bayan ka danna shi gashi nan zai nuno ma duka wannan irin abin da zaka shiga shine gashi nan da gurin ma video creator video. Ka shiga wajen creative video sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi nan sama sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka zai nuno ma duka wannan irin abin. Da farko dai gashi zai nuno ma wajen image, zai nuno ma wajen video. Abin da zaka yi sai ka aiki da wannan wajen image sai ka danna wannan from naka da ka ɗauko sai ka aika shi kamar haka. Idan ka ɗan aika shi za ka ɗan bata ɗan sakanni 5 zuwa 4 ko kafin ta ƙara generating na wannan hoto muga kuma irin yadda ta sauko. Gashi tun farko irin hoton da ta gwado to bari mu gani wani ya kamata mu yi amfani da shi. Za ka diba gani irin abin da za ka so ka yi amfani da shi. Bari mu yi aiki da wannan gashi sai mu danna shi kamar haka. Idan ka ga dama kuma ka yi ƙasa za ka iya dibin wanda kake son ka fara amfani da shi. Gashi bari mu yi aiki da wannan na sama. Gashi wanda ya taya za mu ɗan jira shi ko kafin ya ƙare. Tunda ya riga ya shiga sai mu zaka wajen mu yi install ɗin gashi kamar haka. Sai mu danna wajen install tunda ya riga ya ƙara shiga. Idan ya ƙara shiga sai mu ƙara komawa cikin application mu na AA sai mu tai party dai fada sarauniya sai ka ƙara zakkuwa ƙara koshin wannan ko kuma ƙara selection duk wannan form sai ka je da shi cikin ka sai tunda mun riga mun ɗauko shi nan sai ka rubuta ƙara generating na image ɗinka. Za ka danna shi kamar haka mu ƙara generating na wannan image ko kuma na wani image na daban wanda kuma za mu iya fara editing to gashi ya zaka wajen sarauniya. To bari mu gani wanda ya kamata mu ɗauko. Wani ya kamata mu ɗauko. To kai ma za ka iya diba irin wanda kake son ka ɗauko wanda ka ga shina burge ka sosai. To bari mu ɗauko wannan na farko sai mu danna nan wajen generating gashi mun danna nan wajen generating. Idan ka ga dama za ka yi generating wanga duk dai irin wanda kake son sai ka fara generating da shi sai ka danna shi kamar haka. Bari mu gani shi ma da zai gwado muna ko kafin mu tai zuwa part na 3 da na 5 da sauransu. Yayi idan yayi sai mu zaka nan mu yi download ɗin ne haka gashi. Idan kuma muna so za mu ƙara komawa mu gani wani irin ya burge mu wanda abin zai kasancewa kamar dai bidiyo gashi na gaske. Bari mu ɗauko wannan kashi na 2 ne gashi inda ya gwado kamar ya zo wajen sarauta tunda wancan kamar dai suna ta shan dai kayan shayin su. Bari mu danna wannan. Za mu ɗan jira shi ma. Gashi. Gashi. Tunda mun riga mun yi download ɗin mun riga mun ƙara mu bar shi da nan to yanzu inda za ka yi ka fara ka zo ka fara gwada shi ko kuma ka fara idan kana son kamera zuwa minti 1 zuwa minti 2 kamar yadda zaka na yadda ni mai wannan farti nan idan ka ga dama za ka kai ne kusan farti 10 ko na 20 da wani abu to da kaɗan kaɗan na za ka yi haka ga da za ka haɗa bidiyo na minti 1 ko sama da haka nan. Idan kana so duk wannan kula shi sai ka shigo cikin application ɗinka na CapCut kamar haka. An ka shiga cikin application na CapCut kamar haka sai ka danna nan wajen now video sai ka je danna wajen now video.
idan ka danna bidiyo za ka ɗan jira shi ko kafin ya gama refresh. Wanda za mu shiga shi ne gashi na farkon, ga na biyu, ga na uku, sai ka danna nan wajen generating duka wannan bidiyo uku, sai ka danna nan kamar zai gwado mana. To wannan sai bidiyo na biyu ya shigo. Amma wannan bidiyo kar ka damu, idan ka ga dama kai ma za ka tsara shi yadda za ka tsara duk irin wannan. Amma idan kana son duk wannan ka tsara wannan, idan kana ƙoƙarin kuma yadda za ka koyi editing da CapCut na bidiyo akai, sai ka zo cikin bidiyon mu ka gani yadda za ka fara koyo yadda za ka fara edit akan CapCut. Nan muka tsaya cikin wannan bidiyo, sai ku yi mu a cikin bidiyo na gaba. Insha Allah, da wanda bai gane ba sai ku yi min comment zan